Shi wannan atisaye na ɗaukan bayanan maniyata ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ya biyo bayan umarni ne da hukumar alhazai ta ƙasa ta bada domin sauƙaƙe samun visa daga ƙasar Saudi Arabia. Mai magana da bakin hukumar alhazai ta jihar Kaduna, Yunusa Muhammad Abdullahi, ya bayyana cewa wannan atisaye kyauta ne. Kana kuma zuwa yanzu sama da maniyata 2,000 cikin 6,630 na jihar Kaduna aka samu tantance su. Bara ba fara wannan tantancewa ba sai bayan azumi, to bana kuma an fara da wuri domin sabon shiri ne, so dole a fara da wuri ta yadda matsalolin da aka fuskanta bara bana ba za a fuskance su ba. Wasu daga cikin maniyatan sun yaba da wannan atisaye. Alhamdulillah yana da kyau kwarai da gaske fiye da wanda ya wuce baya. Tantance ne. Amma ya yanayin tantancewa? Ya yi kyau sosai, ya yi kyau. Ba ɓata lokaci, ba ƙosa, ba komi nan da na an gama. Wallahi abin very interesting, yana da ban sha'awa kwarai da gaske saboda ba minti biyu yawa an yi an gama. Ina to in mutum sun kai 10,000 za a iya gama cikin 'yan awanni kaɗan. Tantance maniyatan ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa na daga cikin shaidan da maniyaci zai nuna domin ya sami biza kamar yadda ƙasar Saudiya ta gabatar. Kin shiga wannan tantancewa kuma zai iya hana maniyaci zuwa aikin hajji a bana. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Muhammad Usman, Muhimman Labarai.